bokaye da 'yan tsubbu da masu siddabaru da sauran dabaru sukan ja hankalin mata. Mace tana so ta mallake mijinta, tana so ta riƙe mijinta, tana so ta juya mijinta da remote control, tana so ka zama mijinta ce. To in ba ta samu wannan damar ba, kuma ba imani ne ya cika ta ba, sai bokaye su ja hankalinta cewa akwai asirai da za a yi maka a mallake ka zama mijin qalat. Za qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Duk abinda hazamu tace shine daidai. To sai su je ai ta tsafe tsafe, ai ta siddabaru. Wani yana gaya mana ya yi irin wannan tsafin kafin ya tuba. Yace wata mata ta zo ta same shi tace mijinta ma'aikaci ne, yana ɗaukan albashi da yawa amma baya kawo kuɗin gida. Haka tana so ta mallake shi da kuɗin, in ya ɗauko gaba ɗaya albashinsa ya zo ya aje a gabanta ya ce hajiya ga albashi na gaba ɗaya nawa zan ɗiba a ciki. Ta ce to ɗauki kaza, sauran ta riƙe. To saboda haka ta samu wannan matsafi, ya tuba ne amma kafin ya tuba yake faɗan irin ɓarnar da ya yi. Bayan ya tuba ka yake faɗan irin ɓarnar da ya yi. Saboda haka sai ice to ya ɗauko wani baƙin allo irin na ƙarfe ɗin nan. Ya ce za a rubuta wani abu a cikin wannan baƙin allon. Idan aka rubuta a jikin baƙin allon na ƙarfe za a gasa shi a jikin wuta. Sai ya yi jajajir tukunna wannan abin da aka rubuta ɗin ya ƙone. To sai kuma a ɗauko ruwa, wani irin ruwa da ya faɗa, sai a wanke a sa wannan wato allo ɗin a ciki ya zama ya huce a ciki, sannan a wanke wannan abin da aka rubuta, sai a bata wannan ruwan, ita kuma sai ta je ta yi tsarki da shi. Idan ta yi tsarki da shi sai ta yi wa mijin miya da wannan ruwan tsarkin, ruwan wancan abin. In aka ba shi ya sha, to shi kenan duk abin da ta sa shi zai yi kawai. So da aka je aka yi wannan tsafin, aka ba miji ruwan tsarki a matsayin miya, ya sha tsarkin matarsa. Ana matsafafa, shi yasa Allah ya ce kafirai ne. Manzo Allah ya ce ko kofar gidan boka kaje ko baka gaskata shi ba, sai kai kwana 40 kana sallah babu ɗaya da aka karba. So da hatsarin boka ya cin al'umma. Da magunguna iri-iri, wani a ce a hada da jinin al'ada, wani a ce a hada da kaza, a yi maka miya ko a yi ma tuwo ko a dama ma fura a baka ka sha don a tsafe ka ko a yi kaza. To shi yasa aka sa musu sharaɗin kar su haɗa Allah da abokin tarayya, kada su yi shirka. Kun ga abin da ya kamata a matakin farko mu makarantar da iyalanmu tauhidi, a kira karantar da su kitabun tauhid, al-usulus salasa, al-qawaid al-arba, kashfu shubahat, muqaddimatu risala. Duk wani guri da aka yi magana akan hatsarin irin waɗannan abubuwa a fara karantar da mata.